shi masoyan ka durin sai baya bari ka wulakanta balle a idanu na yi ka fara da a rayuwar mu da zuwa maka zuwa makarantar nan kuma ka diba exam din bariya da tabara da ta bana ba wanda an ka biya ni gaskiya ban koma ba inna lillahi ashe kai haka Allah so ko gaskiya ni ban koma makarantar nan gaskiya na haso in koma gona a sai man haiwata in je in ci gaba da noma na Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wallan na baba ani je kana hayaniya da dan hakan makaranta. Wai wallahi ce ne kuma makaranta wai ne kuma. Kai da me yasa baka koma makaranta? Karatu na da rana wallahi. a tuni abin da saba koma karatun gama ba lokacin baya abin da aka taso a makaranta ha karfe 1:45 yanzu da 10 ta an taso wallahi to barayi sun dame jihar gata mu to ya za a yi dole a yi hankuri da abun nan ka tashi ka daure kai karatu gaskiya ban koma makaranta ga duk abin da zai faru ni ban koma jarabawa bare da ta bare da kwamfilin da ba a biya ba kai hankuri zuwa dan janiya ya kaura Allah ya mayar mana da shi insha Allah za a biya jaraba nan shine wanda ya dauki yayanka dan sandan nan ai ko lalle dole in tashi in koma in karatu ta ƙurdo in samu good certificate ni ma in koma makaranta kaga ya dauki custom ya dauki civil defense ya dauki navy ya dauki army ba kakin da bai dauka ba Najeriya sannan ga sauran mukarraban gwamnati a ga insha Allah 2023 odi zai dawo kai an koma wannan odi idan ko haka yake 2023 muna yi ne gaskiya makaranta ga koma Allah ya kula da odi ta kiyawa assalamu alaikum masoyana ina alfahari da ku a koda yaushe kuma fata na shine da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya kokari ya danna mana subscribe sannan ya danna mana